Sorry ass DJ. Na ya kamata an ce mana dan shi yamma. Wallahi akwai ƴan mata buhu garin nan. Wace da wace akwai? Akwai wata kuma an kawo mata kaya kuma ubanta satin nan ya ce ya fasa. Abokina wallahi mai babanta ubanta ya ce auren nan wallahi ba ya wuce satin nan. Ba ya wuce sati? Ko kana ciki ne? Ka dama shi mun karkaye. Ba gaskiya gidan nan namu akwai wata ƴar lalura kaɗan. Ta aiho fare. To kuma gaskiya kuma bai dace kuma baba. To kai ko kaiwa? Mai gida to abin da gani ne shi na muka rikayuwa. Shi muka rikayu. Wallahi shi muka rikayu. Gaskiya baba ka ba mu kunya. Ka dibe ne wallahi ya kamata a cikin ko asiba kuma ya kamata a cikin wance na ya kamata a ce mun yi wani gidi a Allah. Ka ba mu kunya wallahi. Wallahi gaskiya ka ba mu kunya. Ya za ka ga ɗan mata babu ko bu allura. To ka san ba ka rasu haka taro muka ce mu to mata haka ya yi na sati ne ga kwaza aure kuma wanda ya kashe kuɗi miliyan ɗaya. Kai baba da ake ni na duka gonakin da ka sauya ka lura kai kana da gunto gona. Kai ban da gunto gona. Wallahi duka gonan mu ina da tare sun tara. A sai so ai auren. Ina magana gunto gona ni da talaka. To a ku na alhaji ne wanda ya to wanda ka miliyan nawa ka gaskiya wannan abu in ba shi sai a bari. Wannan lalura a bari ya ko sake shiryewa. Idan ba ku ba talakawa ne ya ba mu kunya. To haba mai gidan nan baban nan na tafa ya ce ojanti ya satin nan. In yau ma akwai kuɗin nan yanzu nan za a daura auren. Sai basa me yasa ba ka wallahi mai gida tsoron mata nake yi ba. Kai ka san sherin mata ko ba. Alchemist DJ.